Hukumar da ke bada kula ta musamman ga titunan fadin jihar Yobe wato Yobe State Road Maintenance Agency Yorma a ƙarƙashin jagorancin injiniya Tijjani Hamisu Bala yana jinjina wa gwamnatin jihar Yobe a ƙarƙashin jagorancin Honorable Mai Malabuni bisa samar da wannan hukumar. Kana shugaban hukumar na bayyana irin nasarori da suka cimma daga samar da wannan hukumar izuwa yanzu. General Manager ya bayyana irin nasarori da suka cimma kamar haka: samar da wasu tituna a ƙananan hukumomin fadin jihar Yobe da yin gadaje domin kyautata sufuri a fadin jihar Yobe kamar yadda ya bayyana kamar haka. Project sun kai guda 2 zuwa 3 wanda zan ce ma kanana bane. Dan na farko wanda dai ita wannan ma'aikata mu ta fara shine gyaran hanya ne da ke tsakanin Bayamare zuwa Ilosare, wanda ya wuce kilomita 1. Sannan kuma akwai na tsakanin aiki da yake tafiya yanzu a war haka tsakanin Gaidam da Bukarti. Sannan kuma akwai wanda shi ma yanzu haka yake tafiya tsakanin Kwatarko zuwa Gwadere, wanda insha Allah nan ba da jimawa ba muna kyautata satan za mu kammala shi. Daga bisani General Manager ya bayyana irin nasarori da suka cimma kamar haka. Da hukumar tana cikin Ministry of Works, yanzu mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabuni ya samar musu da ofishi mai zaman kansa domin tabbatar da ci gaba da wannan ayyukan nasu don ci da jihar gaba kamar yadda ya bayyana. Sannan akwai ofis ɗinmu na dindindin wanda shi ma zan iya cewa zan yi lissafa a cikin ɗaya daga cikin nasarori da muka samu. Ko da shike ma wannan ba dai bangaren aiki bane, amma dai in ka tambaye menene nasarar da kuka samu zan lissafa shi a ciki. Mun samu office na dindindin wanda gwamnatin jiha ta bamu, sannan kuma mun gyara shi na zaman a cikin kashi 100 mun kashi 80 mun gyara, kashi 20 ne saura wanda shi ma muna kyautata zaton insha Allah nan ba da jima ba za mu kammala shi. Daga ƙarshe shugaban hukumar na kira da babban murya ga ɗaukakin al'umman faɗin jihar Yobe da su ci gaba da bada haɗin kai domin tabbatar da inganta ayyukan nasu domin ci da jihar gaba. Daga bisani shugaban hukumar na kira ga ɗaukakin al'umma da su kiyayi ɗaukan doka a hannunsu na sanya tayoyi a hanyoyi ko kuma itacuwa. Hakan yana haifar da hatsarurruka masu munin gaske. Idan buƙatar hakan ta taso a kira hukumar, ita za ta zo ta tabbatar da ta sanya abin da ya dace domin kauda al'umma daga cikin hatsarurruka kamar yadda ya bayyana mana haka. Da Allah kada ɗauki doka da hannu, domin in kana wani lokaci za ka ga akan hanya mutane sun ɗauko taya ko kuma gungumen itace an zo an ajiye akan hanya. Wannan abu ba wai rage hatsari yake akan hanya ba, face sai dai karawa yake. Idan kuka kula ko kuma kuka ga cewa ana hatsari, domin guje-guje da masu wucewa, masu motoci ko kuma masu ababen hawa suke kawowa, kuma na asarar dukiya, na janyo asarar dukiya da rayuka, abin da zai yafi alfaru shine a garzaya zuwa ma'aikatanmu a yi mana kawo mana koke. Mu kuma insha Allah za mu kai dauki, za mu je da insha Allah za mu je da na'urar mu ta zamani, za mu auna kan hanyar motoci nawa suke wucewa, yaya gudun su yake, motoci daga safiya zuwa dare nawa suke wucewa. Insha Allah fasaha za mu yi amfani da ita mu gina abin da muke cewa ake ce da shi bom a turance, da Hausa wasu suna kiransa jakin hanya. Insha Allah wannan zai rage hatsari, zai rage don yana rage gudu, kuma da hatsarin ya faru insha Allah bai zama mummuna, ballanta ne ma insha Allah yakan rage hatsari. Amma idan har hatsari ya wakana dalilin sa gungumin itace ko kuma taya ko wani abu, hatsarin yana muni. Saboda haka ba daidai ba ne da kuma cancanta ba a ce hakan yana faruwa. Shine kirana da zan yi wa al'umma. Idan haka ya kasance insha Allah in kuka kawo mana kukan kuma za mu kai ɗauki insha Allah
za mu yi bincike kuma za mu gani kuma za mu aiwatar insha Allah. Wannan sako ne ta musamman daga hukuma da ke bada kula ta musamman ga titunan fadin jihar Yobe wato Yobe State Road Maintenance Agency Yorma a ƙarƙashin jagorancin injiniya Tijjani Hamisu Bala.